Jama'a masu kallon sauraren mu assalamu alaikum barkamu da haka barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan talata 20 ga watan Janairun shekara ta 2026. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zen a ranar ta yau ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an kungiyar tarayyar turai. Tawagar na karkashin jagorancin wakilin kungiyar tarayyar turan mai kula da yankin Sahel. Ba shakka ganawa an yi ta ne tare da kasancewar ministan da ke kula da harkokin cikin gida General de Division Mohamed Tumba da kuma ministan da ke kula da harkokin waje Bakariya Usangare, kana da ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam Aliyu Dauda. Hulɗa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙungiyar tarayyar turai na daga cikin mayyan batutuwan da suka mamaye wannan tattaunawa tsakanin wakilan ƙungiyar tarayyar turan da kuma wakilan gwamnatin Nijar. Hasali ma sun fi mai da hankali ne akan ayyukan da za a mai da hari a kansu a cikin wannan sabuwar shekara ta 2026. Daga cikin waɗannan ayyukan bangarorin guda biyu sun ce za a duba yadda za a karfafa hulɗa tsakanin kungiyar tarayyar turan da shi kanshi yankin na Sahel, musamman ma ganin yadda ake da buƙatar duk waɗansu tallafi ya zamanto ƙasashen na yankin Sahel ne suke buƙata kuma su ce ga inda suke son a tallafa musu kamin ita kungiyar tarayyar turan ta zo ta karkata tallafin nata a can, maimakon ko in ce akasin irin abin da ke faruwa a can baya inda ita kungiyar tarayyar turanci ke zauwa da abubuwan da ta yi niyyar tallafawa a kansu ta kuma shaida ma kasashen wannan yanki a zartar da hukunci. To a yanzu su ne za su rika gayin irin bukatocin da ke gare su da kuma inda suke son a zuba wannan tallafi domin tafiyar da al'amura kamar haka. An yi wani taro a ranar yau dinnan tsakanin gwamnatin Nijar da ofishin jakadancin Najeriya da ke nan birnin Yamai. Taron wanda aka yi tare da kasancewar wakilan kungiyar kula da ko hukumar kula da kaurar jama'a ta duniya OEM ya mai da hankali ne akan duba halin da 'yan gudun hijiran Najeriya da ke nan birnin Yamai ke ciki domin jin matakan da wannan muhimmin taro ya dauka ga ministan da ke kula da harkokin wajen Nijar Bakariya Usangare. Wasu abubuwa suka faru da basu da daɗi, ana ta kalmomin wa bisa da rediyo da bisa intanet, to gaskiya ba mu ji daɗin abin sai mun ka lissafa mun ka gani da mu bari mutane wurin masu son su ka tashin hankali, masu son su aka matsala tsakanin mutanenmu mu bar su suna ta faɗin abin da suka dama, sai mun ce mu ma ya kamata mu hoto ɓangaren gwamnati mu haɗi abin gaskiyar al'amarin wanda yake ciki. Tsakanin Nijar da Najeriya, ɗan Nijar da ɗan Najeriya babu wani matsala. Mutane ne da suka zo, jaraba ce da Allah ya ɗora musu, kuma babu wanda ya huce inda Allah zai jarabta shi. Kaddara ce Allah ya zo mutum sai ka runguma da hannu biyu. Duk wanda ka ga ya bar ƙasar shi ya zo ƙasa, ba ma ƙasa bai bar garin su ya zo wani gari yana bi dan mahauka, ka san dai ba cikin sauran shi ba. Don mutane da ya kamata a tausaya ma, kuma mu gaskiya a bangaren mu na gwamnati muna tausaya musu. Shi yasa muka zamana da ambasadakin Najeriya don a biɗi mafita. To sai Allah ya kaddaro ma alhamdulillah kafin ma a yi wannan taron sai suka ba mu labari mai daɗi cewa da bayan sun gamu da wannan mutanen kamar kimanin mutum 300,000 da ɗan kai, don wannan mutanen duka yanzu ambasadakin Najeriya ta sama musu mahaka wuri tsararre, an kai su can suna wurin, akwai polisai 'yan sanda suna bakin wurin suna gadin wurin saboda su kiyaye lahiyarsu, su kiyaye zamantakarsu. Don mu yanzu zaman da mun kai don mu tattauna mu gani cikinsu su waye da son su koma gida, a taimaka musu daidai gwargwado ya samu ya isa gida, wanda kuma shi bukatar shi ya zamana. Kuma duk wanda ka ga zamana ba da son rai ne ba, mun san abubuwan da mun san matsalolin suka hudo su, kun ba 'yan Najeriya ɗaya bane, mu ma muna da mutane a nan cikin Yamai da suka fito da wasu jihohi suka zo saboda irin wannan abu, irin wannan matsala. Muna da 'yan Mali, muna da 'yan Burkina, kazalika mu ma muna da mutanenmu duk cikin wannan kasashen. Don abu ne, don dole sai an zamana abu, wanda ya ce ba zai koma ba bai da ra'ayin kuma adiba a gani yayin ne za a yi ya samu ya zamanto ya hita cikin 'yan gudun hijira, ya samu shi ma ya zamana wanda duk ɗan ƙasa zai zamana, ya samu inda zai zamana
kyaukyawa, ba irin wurin da aka ajiye 'yan gudun hijira bai ya samu aikin yi wanda zai kula da bukatattun shi da na iyalin shi. To shine dai yanzu inda an sa gaba, ambasarkin najeriya sun yi magana da OIM, za mu sake yin taro da su da OIM kin mu ji inda aka kwana, kuma za mu gaggautawa wannan mutanen mu hudda su cikin wannan halin da suke. Kuma duk wannan mutanen da annan suna ta bada bayani kaza wallahi ba gaskiya bane. Daga nasu bangare ofishin jakadancin najeriya da ke nan birnin yamai din farin ciki yayi da wannan mataki, ko in ce wannan fusa'a da gwamnatin ta Nijar ta samu na a duba halin da waɗannan bayan Allah ke ciki, waɗanda ba shakka sun baro gidaje ko yankunan su ne sakamakon ibtila'in da ya faɗa musu na rashin zama lafiya da kwanciyar hankali. Ga ƙarin bayanin da wakilin na ofishin jakadancin najeriya a nan Nijar yayi. Mun gode da shi ministan harkokin ƙasan waje da ya kira wannan taro yau. Ya nuna tabbacin kamar yadda minista ya faɗa tsakanin najeriya da nijar guda ne, babu bambanci, tunda ya nuna lalle su ma abin ya dame su, kuma haka ne mun ji daɗin wannan kira, kuma mun zauna an tattauna a nemi mafita na wannan 'yan uwanmu da jarabta ubangiji ya same su suka zo nan a matsayin baƙi. To alhamdulillahi mun tattauna, kuma kafin nan daman gwamnatin najeriya ta nan daga ambasad mun riga mun fara shirye-shirye, tunda su mutanen da suna kan titi an kwashe su an aje su wuri, yanzu akwai tsaro, kuma akwai jami'an tsaro na ƙasar nijar suna nan suna gadin su don a tabbata da lahiyarsu, saboda ka ba abin da ya same su ana gadin su. Kuma akwai kungiya OIM na duniya masu kula da harkar baki, su ma muna tare da su ma suna nan suna taimakawa mutanenmu, alhamdulillah. To yanzu matsayar da ake ciki da mu da OIM din, ana kokarin yadda za a mai da mutanen nan gida da gaggawa, tunda mafi yawancinsu su nuna cewa lalle suna so su koma gida. Wayansu su daga gida suka hito, wayansu su daga mali, wayansu su daga libya, wayansu su daga algeria. To jarabta ne da minista ya faɗa, shi bala'i watayin jarabta ne daga ubangiji, abu ya faru ba wai shirin mutum ba ne. Yawwa, to amma dai sun zo yanzu a takaice suna nan, kuma an aje su wuri guda, kuma abin da ya faru lokacin da muka yi sun yi maganar cewa an dan musu kone-kone ko wani abin nan, wannan gwamnati tana bincike a nan, kuma an ce duk wanda aka samu da laifi za a hukunta su, kuma mun gamsu, tunda ba wai gwamnati bane ta shirya. Saboda haka a takaice yanzu babu wani matsalan Allah yadda cikin lokaci kaɗan wannan mutanen za a maida su gida. Daga nasu bangare ministan kula da ayyukan gine-gine colonel major salisu muhammad salisu ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ranar yau dinnan domin duba ci gaba ko akasin haka da ake samu wajen tafiyar da ayyukan gyare-gyaren wasu hanyoyi a nan birnin yamai. Ta haka ne daga cikin waɗannan wuraren da ya ziyarta minista salisu muhammad salisu ya kasance ne a unguwar rut filange, ma'ana hanya mai fita daga yamai domin zuwa filange, inda a fita yamai din akwai wurare da dama da ake gudanar da ayyukan gyare-gyaren hanyoyin, wanda ba shakka ministan ya je ne domin ganin halin da ake ciki dangane da waɗannan ayyuka, musamman ya ba da umarni ko ya kawo gyara dangane da irin yadda abubuwan ke gudana. A jimilce dai minista salisu muhammad salisu ya bayyana cewa ya gamsu, ya yi farin ciki matuka dangane da irin yadda dan kwangilan da aka ba wannan kwangila wato kamfanin satom ke gudanar da aikin ka'in da na'in akan bin doka da oda, musamman ma umarnin da ma'aikatan ministan ayyukan gine-ginen ta bayar na cewa a yi komi ta hanyar bin ka'idodin da suka dace domin yin aiki na gari wanda zai kayatar da 'yan Nijar, kuma a jima ana yi sai gaskiya kamar yadda malam Bahaushe ke cewa. Daga nan minista salisu muhammad salisu da tawagar da ke rufa masa baya sun wuce akan hanya mai fita daga yamai domin zuwa doso, inda can din ma ake gudanar da waɗansu ayyukan gyare-gyare da ginin hanyar, musamman gadojin da ake yi fita yamai din wajen sorai, domin ganin irin ci gaban da ake samu dangane da waɗannan ayyuka. Can din ma minista salisu muhammad salisu ya yaba da ci gaban da ake samu wajen gudanar da waɗannan ayyukan, da fatan za su kare a daidai lokaci na wa'adin da wato kwangilar ta bada.
babbar kungiyar kwadagon nan ta CDTN ta yi wani taro a ranar yau dinnan a nan birnin Yamai, inda a ƙarshe ta fitar da sanarwa domin yin tsokaci dangane da wasu muhimman matakai da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka a baya-bayan nan. Daga ciki har da magana ɗaukan malaman makaranta 'yan kwantaragi sama da 11,000 ba tare da yin jarabawa ko konkur ba. Ga ƙarin bayanin da Mansur Adamu, ɗaya daga cikin shugabannin kungiyar ta CDTN, ya yi wa manema labarai. Babbar kungiyar kwadagon ta CDTN ta yi nazari bisa dokar kasafin kuɗi na ƙasar Nijar a shekara 2026. Sai ta ga cikin nazarin da ta yi, ashe wannan 'yan cekuce-cekucen da ake yi na cewa jangalin da ma'aikata suke biya za a yi ƙaruwa, ashe wannan magana ba haka take ba. A rukuni na ɗaukan ma'aikatan gwamnati na dindindin, babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana gaida gwamnati da niyyar da ya ɗauka ta ɗaukan ma'aikata na dindindin 11,015 a lakwal. A babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana jin daɗin haka, kuma tana kira ga jami'an gwamnati da su yi wannan aiki tsakani da Allah, su yi shi bisa gaskiya, yadda 'yan Nijar da ya cancanta a doka ga aikin gwamnati an doke su. A wannan rukunin, babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana jaddada kira ga gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago na makarantun lakwal da su diba su gani bisa misalan waɗanda shekarunsu sun yi shekara 47 waɗanda ba za su samu ɗauka ba ga wanga gama, to su gani da gaugawa menene ya kamata a masu don ganin cewa an shahe hawayensu. Bisa wannan fannin har a yau, babban ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana kira da a buɗe wannan ɗaukar ma'aikata na dindindin a sauran ma'aikatu, musamman ma'aikatan kiwon lahiya, wato ɗaukar likitoci. A rukuni na uku, babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ta duba wajen biyan ma'aikata da 'yan kwantaragi da waɗanda sun ka yi ritaya. Ana latti cikin biya, abu ne wanda babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ba ta jin daɗin shi, kuma ba ta yarda da haka ba. Babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ta diba bisa zaman lahiya da zaman lumana da ke hwarawa cikin ƙasa, tana kuma kira ga gwamnati da ta ƙara makamai wanda sojawa za su tangam da waɗannan 'yan ta'adda. A ƙarshe, babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana ƙara ma sojawan ƙasar Nijar goyon baya don su ta da aikinsu da kyau, duk da tana isar da ta'aziyarta ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu da 'ya'yansu. Gwamnatin ƙasar nan ta zuba kudaden sayan wasu motoci komi hanya guda 4 domin tallafa ma wasu ma'aikatu na jihar Agadez dangane da yadda za a ɗau matakan kyautata musu yanayin tafiyar da ayyukansu. Gwamnan jihar ta Agadez ne General de Division Ibrahim Isa ya karbi waɗannan motocin a hukumance, inda ya yi farin ciki dangane da wannan kokari da gwamnatin ta Nijar ta yi domin sama ma waɗannan ma'aikatu kayan aiki. Ma'aikatun da suka dace da waɗannan motoci dai sun hada da ma'aikatar da ke kula da ayyukan samar da ruwan sha, da ma'aikatar kula da ayyukan noma, da ma'aikatar kula da raya birane da gine-ginen gidaje, sannan kuma da ma'aikatar da ke kula da harkokin sufuri. Dukkansu sun samu waɗannan motocin ne a matsayin wani bangare na karfafa musu kwarin gwiwa dangane da ayyukan da suke yi. Gwamna Ibrahim Isa ya tabbatar da cewa hakikan hakan zai kyautata musu, zai inganta yanayin tafiyar da ayyukansu a wannan yanki mai tsananin wuyar sha'ani, ta yadda komai nasu zai tafi daidai nan zuwa gaba. Daya daga cikin wakilansu ya yi farin ciki matuka, inda ya bayyana farin cikinsa ga gwamnan jihar General de Division Ibrahim Isa, ba dan komai ba saboda jajircewar da ya yi, ya taimaka ya kawo kwarin gwiwa dangane da yadda aka yi aka samu waɗannan motoci domin inganta ayyukan da suke yi a cikin wannan yanki. Al'ummar garin Walwala da kewaye
da ke cikin gundumar dogon dutse a jihar Doso sun shirya sabka ta alkur'ani mai tsarki game da addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, haka zalika ya kare magabatanta. Mahukunta na gwamnati na gargajiya na wannan yankin sun halarci waɗannan addu'o'in, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu Omar Bube ya aiko mana daga can Doso. Domin su ci gaba da amsa kiran magabatan ƙasarmu shine al'umma na yankin Karsha'u walwala sun ka haɗu domin yin wannan gidan gagarumar haɗuwar ta karatun Kur'ani mai tsarki da fatiya da ma kunutu, wanda dukkanin shi an yi shi ne domin Allah ya ci gaba da kiyaye ƙasar tamu ta Nijar daga duk wani abu da zai kawo cikas ga kwanciyar hankali a cikin ta. Tsari ne da ya kasance na Alhaji Ibare, ɗaya daga cikin al'umma yankin na Karsha'u walwala da ke can birnin na Arlit da zama. Don samun ƙarin bayani sai mu saurari bayanin na shi wanda ya tsara haɗuwa. Ina gode ma sarki Allah da ya gwada mini wannan rana a ma'aifata na hallara wurin a yi ƙasa ta sabka Kur'ani a yi addu'a Allah ba ƙasa ta lahiya. Da farko ina gode ma President General Abdurrahman Chani, ina gode ma Lamine Zen, ina gode ma malaman da duka mun ka gaice sun ka hallara wannan wurin, Allah ya saka musu da alheri. Wannan saukar ba ita ce ta farko ba, kuma wannan mun ɗaura niyya ne ya rayuwarmu. A yau malamai in kun dage ko rike mu da ƙasanmu, in Allah yarda muna cikin kwanciyar hankali. Kenan mu dage mu zama tsintsiya mu kyau ɗaurin ta ɗaya, mu roƙan mu ƙasanmu Allah ya ba mu zaman lahiya. Wannan abin kuma na ɗauka muku alƙawari duk lokaci da Allah ya bani alawusu in yi har ƙarshen rayuwata zan dinga halarta kunan a taro a roƙan mu ƙasa ta zaman lahiya. Ba wani yasa ne ba, yau in ba mu da kwanciyar hankali da mu da uwayen ba mu san inda za mu ba. Kenan ya kamata mu dage mu roƙan mu ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lahiya da shugabannin mu Allah ya kare su. Bangaren shi ma mai garin Mamman Bubakar ya tsoma albarkacin bakin shi bisa abin da ya shahi wannan karatun da an kai. Mun taru ne ba don komai ba don mu karantar da alkur'ani sabili da ƙasar mu ta sami kwanciyar hankali da zama lafiya, don ƙasa in babu kwanciyar hankali ko musulunci ba ya tafiya yadda ake so. Kuma muna gode ma Cani da ya jajirce akan hudubar da yake ma Juma'a, su ci gaba da jajircewa a karatu alkur'ani neman ceton ƙasa. Magajin bariki na musamman na barikin ta dogon kirya a gidan chef Hamisu Lawali ya ci gaba da zuga wannan tsarin, inda ya miƙa kira ga sauran al'umma domin su yi koyi da shi. Allah raba mu da makiya shirin da suke na homu da shi, ubangiji Allah mai da musu kansu. Mu kuma tsakakanin mu ya kamata kuma mu so juna, mu kamnaci junan mu, mai fatan alheri, mu ma kam adalci. Kuma muna godiya ga jama'a da suka halarwa ga wannan taro, ubangiji Allah saka musu da hada. Wanda bangaren su sarakunan gargajiya wanda sun ka halarci birnin na Karsha'u walwala, cewa da mai martaba sarkin arewa Alhaji Ahmadu Bozari Sabo da sarkin Hillani na Dogon Dutse Ahmadu Dangi da ma dukkanin manyan baki da sun kasance a can sun yi marhabas da wannan gagarumin tsari da ya zo daidai da yadda ya kamata cikin wannan tsari da ake ciki na sake harhaɗo da ƙasar ta Nijar da kuma sata cikin babban tafarki da ya shahi ci gaba. Na harko godiya ce zan yi ga Alhaji Mamidu mai lakamin suna Ba'are, Alhaji Ba'are na Arlit, da yake tare da nuhin Allah shi yake ɗauki nauyin wannan addu'a, a karanta Kur'ani, a yi alƙunut, a roƙi Allah don ya kamuna kwanciyar hankali da zaman lahiya a cikin Niger. To sai in ce Allah saka mai da alheri. Bayan addu'a ma shugaban ƙasa ya ba mu saƙon cewa dole ne 'yan ƙasar Niger bayan addu'a a ce mun haɗa kai, mu yi tsinciya maɗaurin ki ɗaya. Dole ne 'yan Niger mu hidda ƙabilanci cewa wane ne, mu zan al'umma guda. Kantoma na gunduma Dogon Dutse shi ma ya ci gaba da miƙa kira ga al'umma kan su yawaita karatun Kur'ani da Fatiha da makunutu domin Allah ya dawoma da ƙasar ta Nijar bisa tafarkin ci gaba. An da ita wannan haɗuwar ne tare da Fatiha wadda an ka yi ta domin Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu ya kuma kawo sauƙi a cikin sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar da ma ƙasashen da ke cikin ƙungiyar IOS.
To jama'a masu kallon sauraron mu da wannan bayanin muka zo karshen shirin namu na daren yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake yi muku fata alheri muku na lafiya labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda za mu zo muku da wani sabon shirin.